Assalamu ta'ala wa barakatuhu, barkamu da warhaka. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ku yi hakuri, murya ta adashe take saboda ina mura kuma sannan na yi ta magana a wajen biki, so haka yana faruwa. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan bidiyo na yi shi ne domin in yi godiya ga dubban al'umma da suka samu damar halartar waɗannan bukukuwa da muka yi, musamman waɗanda suka ɗauki kafa suka je har Maiduguri. Mutane da dama ba su taɓa zuwa Maiduguri ba a rayuwarsu, amma saboda wannan bikin sun dauki kafa sun je. Mutum 280 ne suka dauki kafa tun daga Kano suka je Maiduguri, wasu kuma ma daga wasu state din daban. So babu abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Jin daɗi na ɗaya yanda aka zo lafiya, 99% of mutane sun koma gidajensu kuma duk naji sun sauka lafiya. To wannan sako ne na bangajiya da fatan alkhairi da kuma godiya a gare ku. Ya kamata a rinka kiran mutane ne one by one ko kuma muku message, to amma na san ba zan iya kiran duka ba, na san zan iya manta da wasu. To wannan bidiyo ne na kowa da kowa, babba da yaro. Ina muku godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abokan sana'a ta dama na tsammaci haka daga wajen ku, kuma sannan kun cika. Kusan kowa ya zo, waɗanda ba su zo ba su da yawa, wanda kuma wasu da yawa sun ba da uzurrukan su, suna da abin da ya sa ba su samu daman zuwa ba. Duk wannan ba matsala ba ne. Na tsammaci za ku zo din saboda na san muna da kyakkyawar alaka, kuma masha Allah dama akwai wannan zumuncin. In abin wani ya taso ana kokari a bada haɗin kai a yi irin wannan zumuncin. Babu abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda ba a yi nasu ba, Allah ya nuna mana nasu cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya bani ikon saka musu a lokacin da suka buƙaci haka. Friends ina da suka zo daga state daban-daban, na gode muku, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Masu auren cikin ku, Allah ya saka mazajen ku da alkhairi da suka duba zumuncin mu suka bar ku kuka zo. Ina matukar godiya. Mutane da dama, iyayenmu da suka ziyarci wajen nan, manya da yara, 'yan siyasa, hadda malamai bayan Allah ya suka ziyarci waɗannan bukukuwan. Babu abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Ba ni da bakin da zan muku godiya saboda an yi min fiye da zato na. Allah ya saka muku da alkhairi. Ban taba tunanin za a nuna min irin wannan soyayya da kauna ba a cikin rayuwata, kuma na san dole irin wannan abin idan ya faru za ka yi ma wani daidai, za ka yi ma wani kuskure. Da fatan duk waɗanda muka yi musu kuskure a cikin wannan sha'ani, waɗanda suka zo suka samu wani abu na rashin jin daɗi wanda ba a san da shi ba, so da Allah su yi haƙuri. Ina neman afuwar kowa ga duk wanda sakamakon wannan bikin aka ɓata mishi rai, dan Allah ya haƙuri. Kawai ku yi la'akari da yawan mutane da suka samu damar halarta, so dole sai wani ya ɓata ma wani rai, dole kuma sai an yi ma wani ba daidai ba, wani ba za a mishi abin da ya dace akan lokaci ba. To da fatan dai duka za ku ma mutum uzuri, ku tuna cewar cikin hidima ne na biki na ɗaruruwan al'umma ko kuma na dubban al'umma. To dole mutum ba zai iya yin komai 100% ba, sai dai mutum ya iyakacin kokarin shi, ragowar ya baro ubangiji. Dan Allah duk wanda ya ji wani rashin daɗi game da sabgar bikin nan, ina mai neman afuwarsa da fatan kuma zai mun uzuri kuma ya yafe min. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar kauna. Na gode. Wannan sakon godiya ne a madadina da madadin Ciyaman Dauda Kautu Rarara, duka muna godiya. Allah ya saka da alkhairi da fatan Allah ubangiji ya hutar da gajiya. Ma'assalam.